Haka na fito cikin wannan dare na buɗe gate na nufi gidanmu. Tafiya ce mai nisa amma a wannan rana ban gani san tafiyar ba. Haka na karasa da kafa a tsakiyar dare. Ina kuka nake sanarwa iyaye na halin da nake ciki da kuma abin da ya faru. Sun yi matukar razana da jin farci na. A kuma lokacin baba ya hau umma da fada. Yana cewa ai da man ya san tun da bana zuwa gida akwai abin da ya faru da ni. Amma ranar da muka zo ta kasa ganewa. Ta ce ai ba ita ce ta bayar da aure na ba, shine ya bayar. Nan dai suka yi ta sa'in sa a tsakanin su. Na kasa sukuni a rayuwata. Kocin naka tsoron nake amma sai gashi na aikata hakan ga mutum. Umma ta kawo min abinci sai dai na kasa ci, sai kuka da nake yi ta kuma gargade ni da ko mene zai je ya dawo kar na yarda na ce ni ce na aikata hakan. Washe gari haka yan sanda suka zo suka tafi da ni. Iyayena sun yi kokarin hanawa amma ina ba su da wannan ikon domin Ali babban mutum ne. Umma na ta shiga damuwa sosai, ba ta iya fita ko ina saboda unguwa gaba daya ta dauka ana ta gulmace. Wasu har gida suke zuwa wai sun zo jaje ko tabbatarwa. Sai gumi yayi yawa har ita ma sai ta kwanta jinya. Mutanen take kunyar maganganun su akan naki aure, ina duk sun yi aure gashi na kasa fidda miji har na kai shekaru 27 a wancan lokacin. A yanzu dai maganar suke yi akan abin da na aikata ga mijina. Ta yi kuka sosai na rashin kin bani dama a rayuwa, musamman a lokacin da naje na same ta nace bana son auren, amma suka dage sai na aure shi ba tare da sun tsaya sun yi kwakwaran bincike akai ba. Yanzu gashi nan an gudu ba tsira ba. Kwana biyu ina cikin azaba, ga zafi ga sauro ga ciki duk na fita hayyaci na. Suhaima tare da yayyanta sun zo sun same ni kuma sun yi Allah wadai da ni tare da rantsuwar sai sun saka an tura ni inda na tura mahaifinsu. Duk da iyayena ba mutane ne masu ƙarfi ba amma hakan bai hana sun ɗauko min lauya ba domin tuni an tura mu kotu. Mun zauna da lauya na ya kuma ƙara gargaɗi na akan kar na kuskura na amsa laifina, amma ni kuma a tsorace nake. Ko magana bana iyawa sosai, na zama taɓi domin damuwar da nake ciki har ta fara taɓa ƙwaƙwalwata. Ranar farko da muka shiga kotun kowa ya yi shiru ana saurare na. Lauya na ya zo ya tsaya gabana tare da tambaya ta shin ni ce na aikata hakan ga mijina. Na juya na kalli mahaifana da suke zaune. Mahaifiyata tana goge hawaye. A lokacin na rintse ido ina jin bugun zuciyata yana ƙaruwa. Kafin mu ci gaba kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Karatu TV. A nan ne zan fara ɗaura muku shirye-shiryen kafin. Haka na fito cikin wannan dare na buɗe gate na nufi gidanmu. Tafiya ce mai nisa amma a wannan rana ban gani san tafiyar ba. Haka na karasa da kafa a tsakiyar dare. Ina kuka nake sanarwa iyaye na halin da nake ciki da kuma abin da ya faru. Sun yi matukar razana da jin farci na. A kuma lokacin baba ya hau umma da fada. Yana cewa ai da man ya san tun da bana zuwa gida akwai abin da ya faru da ni, amma ranar da muka zo ta kasa ganewa. Ta ce ai ba ita ce ta bayar da aure na ba, shine ya bayar. Nan dai suka yi ta sa'in sa a tsakanin su. Na kasa sukuni a rayuwata. Kocin naka tsoron nake amma sai gashi na aikata hakan ga mutum. Umma ta kawo min abinci sai dai na kasa ci, sai kuka da nake yi ta kuma gargade ni da ko mene zai je ya dawo kar na yarda na ce ni ce na aikata hakan. Washe gari haka yan sanda suka zo suka tafi da ni. Iyayena sun yi kokarin hanawa amma ina ba su da wannan ikon domin Ali babban mutum ne. Umma na ta shiga damuwa sosai, ba ta iya fita ko ina saboda unguwa gaba daya ta dauka ana ta gulmace. Wasu har gida suke zuwa wai sun zo jaje ko tabbatarwa. Sai gumi yayi yawa har ita ma sai ta kwanta jinya. Mutanen take kunyar maganganun su akan naki aure, ina duk sun yi aure gashi na kasa fidda miji har na kai shekaru 27 a wancan lokacin. A yanzu dai maganar suke yi akan abin da na aikata ga mijina. Ta yi kuka sosai na rashin kin bani dama a rayuwa, musamman a lokacin da naje na same ta nace bana son auren, amma suka dage sai na aure shi ba tare da sun tsaya sun yi kwakwaran bincike akai ba. Yanzu gashi nan an gudu ba tsira ba. Kwana biyu ina cikin azaba, ga zafi ga sauro ga ciki duk na fita hayyaci na. Suhaima tare da yayyanta sun zo sun same ni kuma sun yi Allah wadai da ni tare da rantsuwar sai sun saka an tura ni inda na tura mahaifinsu. Duk da iyayena ba mutane ne masu ƙarfi ba amma hakan bai hana sun ɗauko min lauya ba domin tuni an tura mu kotu. Mun zauna da lauya na ya kuma ƙara gargaɗi na akan kar na kuskura na amsa laifina, amma ni kuma a tsorace nake. Ko magana bana iyawa sosai, na zama taɓi domin damuwar da nake ciki har ta fara taɓa ƙwaƙwalwata. Ranar farko da muka shiga kotun kowa ya yi shiru ana saurare na. Lauya na ya zo ya tsaya gabana tare da tambaya ta shin ni ce na aikata hakan ga mijina. Na juya na kalli mahaifana da suke zaune. Mahaifiyata tana goge hawaye. A lokacin na rintse ido ina jin bugun zuciyata yana ƙaruwa. Kafin mu ci gaba kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Karatu TV. A nan ne zan fara ɗaura muku shirye-shiryen kafin